Yau mun zo da sababbin laburka kan shisha. Mashaya shisha tana aibata mutum sosai, tana kawo matsaloli a cikin jikin mutum. Don haka ina kira da samari 'yan uwana da maza da mata da a nishanki mu je kan bidiyon ko saurari shisha, ayyuban shisha. Ku je mu je zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan guru haɗin kan kwallon ma da fatan kwa lafiya kwacin koshin lafiya. Kun gana azabu kalgashi nan. Wallahi ga wasu ruwa a rigila nan. Daga jikin mutum na an ka take sai da an ka zo ya mai. Kayan ma in ji wanga bokal mun yi labari da yannan shi. Ruwa a rigila na kusan jika 100 na wani sun kuma da Allah dun sha rigila wanda ya shi bari wallahi aikin take mutane ke nan a rigila dun mai sha rigila wallahi wanga ruwa san take mai kuma da nan lafiya yake ta idan kwashi mu kai na hankali da Allah da annabi. To kun yi ayyuban da shisha take aibatawa a jikin mutum. To haka muna son ku danna muna lakin saboda mun kasa babbin bidiyo kamar haka za ku danna kullum ku danna muna wannan irin kasidin yabon manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi kenan. Waɗanda 'yan uwa musulmi suka kwandare suna rerawa a wajen taron maulidin na wannan shekara.